yau talaka buƙatar da yake a Najeriya abinci da safe, abinci da rana, abinci da dare, an tattara mana hankalin ya koma kan abinci, malaman mu abinci, sarakunan mu abinci, amma ita gwamnatin duk wani abu da za ta fito da shi sai abin da za ta dagula lamari. Sannan shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya gane cewa shine shugaba mai gajeren zango wanda zai taɓa ɗaya, domin ba a taɓa yin gwamnatin da 'yan Najeriya tun kan aje ko ina suke cewa gwara Jonathan da ita ba, sai gwamnatin Ahmed Bola Tinubu. Wannan Bola Tinubu abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a mana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu. Misali ta ku ajiye tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce. Mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, za mu so ka sani kuma kusantanka su sanar da kai cewa a rayuwa a Najeriya ta tsawwala, kayan masarufi sun yi tashin goron zabi, talakawa suna cikin ni'yasu, yau abin da talaka zai ci yana gagararsa, yau magana ta mara lafiya idan ya shiga cikin yanayi, halin da zai samu agaji ba shi da tallafi ta ko'ina sai daga mahallicinsa. Ka gane duk wannan halin da ƙasa ta shiga, policy da tsare-tsaren gwamnatinka shi ya jefa al'ummar Najeriya. Da haka halin da muka shiga an sa mu ne a cikinsa da ganganci. Dalili, tun lokacin da aka rantsar da kai a matsayin shugaban ƙasa, ka fara cire tallafin man fetur na ƙasar nan. Baka shiga ofis ba, baka san ya ƙasar take ba, baka gama sanin halin da ake ciki ba, ka fara cire wannan tallafin. Shugaban ƙasa, kai ne mutumin da zo ka samu batch na ƙasar nan, ka dinga ƙara shi. Kai ne wanda ka samu input duty, ka ringa ninka shi. Shugaban ƙasa, a mulkin ka ne aka ringa karya darajar naira. Abin da nake so ka gane shine duk irin kyakkyawan zato da irin gwadaban da aka bi gurin zaɓarka, ko ma wace irin hanya ce, yau nauyi ne a kanka, da kuma wannan halin da talakawan Najeriya yake ciki, a yi abin da za a tsame al'umma daga ciki da gaske ba da wasa ba. Idan yanzu ka zo ka ce za ka yi rabon shinkafa, idan yanzu ka zo ka ce za ka ba da tallafi, in ka zo ka ce za ka ba da naira 50,000 ga al'ummar Najeriya, ba ma bukata, ba ma so. Me isa ba ma bukata? Domin kai ka jefa mu cikin halin da kana sani. Misali, ina da naira 500,000, sai mutum ya zo ya karɓe ta, sai ya ce kuma zai ringa bani tallafin 5,500. Me zai hana ya dawo min da 500,000 ita? Dauki nauyin kaina. Shugaban ƙasa, a dawo mana da tallafin man fetur. Amma sanata, wasu suna ganin cewar al'amarin Najeriya ga shugaba Tinubu kamar gyaran karaya ne, sai an ji zafi sannan watakila in aka gyara karaya za ta warke. Gajen hakuri ke sa 'yan Najeriya suke ganin cewar kamar kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Ai talakan Najeriya tun daga kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya daina yadda da ƙanzon kuregi. Duk tsarin da shugabannin nan za su zo mana da shi, tsari ne kaɗai na jari hujja. Balle gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu da kowace irin manufa da take so ta cimma, kawai suna ban hanya ne ta jarin hujja. Domin a fahimta shugaban ƙasa Tinubu da makarabansa, babu wani abu da ba shi da farashi. Da haka duk wata manufa, duk wani agreement da suke so su zo da shi, sun san hanyar da za su shigo da shi. Ina amfani da wannan damar ina ƙara gaya wa shugaban ƙasa cewa wannan magana ta shamuwa agreement da ake so a tabbatar, mu al'ummar Najeriya da musulmanmu da kiristocinmu da dukkanin bambancin ƙabilunmu mun haɗu mun ce ba ma buƙata. Tun 1985 ake ƙulla yarjejeniya, ake ciwo bashi ga Najeriya, har zuwa wannan lokacin rayuwar bata canja ba, har zuwa wannan lokacin bai maganin tsaro ba, bai maganin wutar lantarki ba, ruwan sha ba mu ga bayansa ba, titunan mu har yanzu ba su da lafiya. Yanzu wani agreement ne za a zo a ce an kawo mana? An ce Daily Trust ta janye, an sa wasu malamai an yi mitin da su a Kaduna, wasu an mitin da su a Abuja, sun dawo suna cewa ba fahimce su bane. Ko ma menene, in babu rami me ya kawo kula da gaban ka? Amma an ce su 'yan Najeriya wasu kenan, musamman wanda suke wa ita wannan gwamnati kafa ungulu, su ne suke zuzuta wannan al'amari, har ake ganin cewa allura ta zamo galma, amma ba wai abin haka yake ba. Dallon ɗin da muka karɓa daga 1985 zuwa yau, da agreement ɗin da aka shiga daga 1985 zuwa yau, me yasa Najeriya da za ta koma kafin mulkin Babangida da Najeriya da ta zo bayan mulkin Babangida, gaba muke ci ko baya muke ci? Ci gaba ne na mai haƙa rijiya. Da haka duk wata lagwada da duk wani tanadi da yake cikin wannan tsarin na shamuwa agreement, mu haka muke kiransa, shamuwa agreement,
mutanen Najeriya ba ma bukata, kuma shugaban ƙasa a kai kasuwa. Duk wani malami ko wani mai faɗa aji da za a kira shi a yi mitin da shi a sirri a ce wai ga bukatar da ake nufi ga manufar da ake nufi, kar ya zo ya kalle mu ya ce zai mana gyaran gangan auzunawa. Ba ma so, ba ma bukata. Shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ana kiransa da kadimul Islam. Ina so ya fito ya gaya wa duniya cewa menene tanadin da yake cikin wannan tsarin, kuma inda gaske ne yana da alaka da kadimancin musuluncin ya fito ibarranta kansa. A haka ne zamu iya sanin gwarzo ne, amma saboda lalacewar duniya wai yau Abdullahi Umar Ganduje ne zai kalli gwamnati irin ta injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ce mata gwamnatin awon igiya. Ai mu a Kano mun yi gwamnan awon igiya mun gama. Gwamnan awon igiya shine gwamnan da a shekarar 2015 ya zo ya biya wa ɗaliban makaranta mai zaman kanta ta Hassan Gwarzo mutum 70, ya biya musu kuɗin loko na naira miliyan 40. Amma ai zargi ake ita kanta gwamnatin ta kuwa bata gano bakin zaren yadda za a kawo ci gaba a jihar Kano ba. Shine nake so in gaya maka, ai awon igiya shine wanda zai zo ya tudu a kwari. Ɗaliban makarantar Hassan Gwarzo ya zo mutum 70 ya biya masa naira miliyan 40 a lokacin da ɗaliban Kano suke faɗuwa jaraba. Mu lokacin da muka zo, saboda mu ba awon igiya bane, mun biya sama da naira biliyan 1 na ɗaliban da Ganduje ya tafi biya, bai biya musu kuɗin neko ba. A shekarar 2018 yan Kano ne aka samu sun yi wani aiki na ba daidai ba a ƙasar Saudiya, aka yanke musu hukunci, aka shiga aka fito, da suka dawo aka ɗauki naira miliyan 3 aka ba su. Irin wannan gwamnatin da me ita muke ta neman sa ya zo ya mana bayanin naira biliyan 51.3 na ƙananan hukumomi ya kasa. Wannan gwamnatin da zai yi gwanjan mota guda 13 cikin sa har da Camry 2000 akan naira 30,000 yewa kansa da shi da dabitinsa da sauran makarabansu. Wannan shine awon igiya, wannan shine gwamnatin kurege, ita ce ta riga ta wuce. Amma gwamnatin tsantsini, gwamnatin da wata kan titi ma muka ajiye ta muka koma sola muke saving kusan naira miliyan 500 a kullum. Kuma fa an ce duk abubuwan da kuka yi na ci gaban wai lokacin da ake tsaka da shari'a ne duk wasu abubuwa, yanzu kuwa ana ganin cewa kamar gwamnatin babu wani abun a zo a gani da ake yi. Wannan shirye-shiryen da muka yi na kan wutar lantarki ta koma sola muke saving akalla naira miliyan 500 kullum, a yaushe muka yi shi? Bayan shari'a ne. Harkan nan da muka fito da ita ta maganar tallafin da muke ba mata da jari, har shi shugaban ƙasar ya gani yake kokari ya kwaikwaya, a yaushe muka yi shi? Bayan shari'a ne. Tallafin da muka zo muka yi alhazai wanda shugaban ƙasar ya kwaikwaya, gwamnan Neja ya kwaikwaya, gwamnan Katsina ya kwaikwaya, gwamnan Kebbi ya kwaikwaya, duk suka zamanto suna koyi da Abba. A ina suka yi? Kai za ka ci. Abba Kabiru Yusuf shi kaɗai ne gwamnan da ɗan takaitaccen lokaci gwamnoni da fadar shugaban ƙasa suke satar aidiya na abin da suke zuwa suke ɗabbakawa. Amma ka gane cewa mu 'yan Najeriya muna gaya wa shugaban ƙasa da babban baki ya fahimci cewa wannan tukin tsayen da ake mana, riban mulkin dimokuraɗiyya shine ta sauƙaƙa rayuwar talaka. Riban mulkin dimokuraɗiyya shine akwai sauran shekara 3 da ake ganin cewa watakila za a iya gyara komai a ci gaba da tafiya, ko kuma ci gaba ya zo a Najeriya gaba ɗaya. Ai maganar ka kawo ci gaba, ka kawo bunƙasar lamura ga gwamnatin APC magana ce ta ba a yanke hazo, amma su za a yanke musu hazo. Duk wani irin yankan hanzari talaka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Haka muka yi shi, muka gama mulkin sa, ya jigata mu, ya lalata mana ƙasa. Yau Ahmad Bola Tinubu ya zo ya dora daga inda ya tsaya. Kai ba fa Ahmad Bola Tinubu ba, ni yanzu idan ka bani riƙon Najeriya a minti 5 zan karya maka darajar naira. Zan zo in janye kaso 70 daga cikin haka diesel da fetur. Zan zo akan zirga-zirga ta sifili in cire kaso 40. Zan janye VAT, zan raba wa manoman mu taki, zan wadata shi, zan bude boda babu kowane irin sharadi. Ina so in gaya maka, idan kai wannan a ƙasa da awa 24 sai ka sanja fasalin Najeriya. Yau talaka buƙatar da yake a Najeriya abinci da safe, abinci da rana, abinci da dare. An tattara mana hankalin ya koma kan abinci, malaman mu abinci, sarakunan mu abinci. Amma ita gwamnatin duk wani abu da za ta fito da shi sai abin da za ta dagwala lamari. Ina sakon ina so in gaya maka cewa kwalelan kare da hanta kura. Mu Kano mun sha tabara mun sha yasin, da izinin Allah injiniya Abba Kabiru Yusuf zai mulkin sa na shekara 8 ya gama ba tare da kowace irin tangarda ba. Sannan shugaban ƙasa Abba Bola Tinubu ya gane cewa shine shugaba mai gajeren zango wanda zai tab daya
domin ba a taɓa yin gwamnatin da 'yan Najeriya tun kan aje ko ina suke cewa gwara Jonathan da ita ba sai gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Ina so in gaya masa cewa ɗan abin da ya rage musu su gyara, in ba su gyara ba ga su ga manan masu zaɓe.